in ummahatuhum illa allati waladanahum wa innahum la yaquluna munkaran min al-qawli wa zura wa inna allaha la'afuwun ghafur. Lalle waɗanda suke wa matarsa zihari, mutum ya ce da matarsa ke yanzu kamar mahaifiyata kike, gadan bayanki kamar gadan bayan mahaifiyata, hannunki kamar hannun mahaifiyata, ko kaza dinki kamar na mahaifiyata. Duk wanda suke wa matansu wannan, ma hunna ummahatihim, matan nasu ba sa zama daidai da mahaifansu. In ummahatuhum illa allati waladnahum, ba su da wata uwa a duniya sai wadda ta durkusa ta haife su. Da haka wannan zance ne, wa innahum la yaquluna munkaran min al-qawli wa zura. Abin da suke faɗa dangin zance ne abin ki wurin Allah, kuma zance ne na ƙarya. Sai dai kuma wa inna Allah la'afuwur ghafur, Allah mai afuwa ne, Allah mai gafara ne. In za su bi matakai na neman a gafarta musu, na neman a yafe musu, to sai ya gafarta musu. To sai za a ci gaba da bayanin meye matakan idan kana neman a yafe ma, in kana neman ka ci gaba da komawa wajen matarka. Wallazina yuzahiruna min nisa'ihim thumma yaquduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa zalikum tu'aduna bi wallahu bima ta'maluna khabir. Faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain min qabli an yatamassa faman lam yastati fa it'amu 60 miskina ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم. sai Allah ya kawo mataki idan mutum ya siffanta matarsa da mahaifiyarsa tabbas ta zama haramun gare shi, duk da bata zama mahaifiyarsa din ba amma kuma ta zama haramun ne yace zai sadu da ita, yace zai kwanta da ita, yace zai cigaba da zama da ita a matsayin matar aure. Yanzu in yana bukatar ya dawo yayi nadama, yayi da na sani me ya kamata yayi, to shine sai Allah ce fatahariru raqabatin min qabli an yatamassa, sai ya yantar da baiwa mummuna, bawa ko baiwa mace ko namiji mummuna, sai ya yantar da shi kafin ya zo ya ci gaba da kulawa da matarsa ko saduwa da matarsa. Idan ba ya da abin da zai yantar da baiwa mummuna, menene zai yi? Sai ya azumin wata 2 a jere, ba sha ba fashi har sai ya kammala da ya fara. Idan ya kasa yin azumin wata 2 a jere saboda baya da lafiya, saboda yana da ulcer, saboda yana da wata cuta da za ta iya hana shi juriyar yunwa ko kishirwa, menene zai yi? Fa it'amu 60 miskina, sai ya ciyar da miskinai 60, gwargwadon abin da za su ci su koshi a yi ne, mutum ɗaiɗai har mutum 60. Idan ya yi haka to sai ya dawo ya koma wa matarsa, wannan an lallasa shi kenan dan nan gaba kare ya saki faɗin wannan mugunyar kalma din, tunda kalma ce Allah ya ce wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura. To wannan shine hukuncin zihari. Dukkan wanda ya zihari wa matarsa yace da ko ba ya kwatanta matarsa da mahaifiyarsa, ba ma wai mahaifiya ba kadai, ya kwatanta matarsa da mahaifiyarsa ko dukkan wata matar da haramun ne ya aure ta, kawarwa kamar kanwa, yace anti alayya kazari ummi ko anti alayya kazari ukhti ko kazari ammati ko kazari khalati ko kazari binti ko zari ummi min ar-rida'a ko ukhti min ar-rida'a, duk ya shiga ciki. Ka katanta ta da mahaifiya ko yarka ko kanwarka ko yarka ko jikarka ko kanwar mahaifi ko yarsa ko kanwar mahaifiya ko yarta, dukkan waɗannan ai haramun ne ka aure su ko. To idan ka kwatanta matarka da su kana nufin zihari, to wannan ya zama zihari, ba za ka ci gaba da zama da matarka ba har sai ka je kayi wannan kafara din ta daya daga cikin hanyoyi guda 3. Kun fahimci wannan da kyau? Ku bi na hankali, kar ku tambaya sai na kare, kar ku tambaya sai jerin tunanin sai ku yanke sarkar, sai kuma komai ya hargitse sai mun sake tsuntowa kuma, ko ba haka ba? Dan haka sai ku bi abubuwa a hankali. To wannan shine hakikanin zihari, kuma shine hakikanin yadda ake kafara. Baya ga haka, ko da mace ba ta cikin muharramanka amma ita matar haramun ce a kanka yanzu, sawa'un haramun ala ta'bid ko kuma haramun mu'akkad, duk da haka in ka kwatanta ta da matarka shi ma ya zama zihari in kana nufin zihari. Ga wata mace akan titi ajnabiyar ka ce, ba dangin iya babu na babu, ba ya halatta ka aure ta ba, amma yanzu haramun ne tunda baka biya sadaki ba, ko ba haka ba? Sai ka kwatanta matar ka kace matsayin ki matsayin wannan matar aure na yanzu, me matsayin wannan matar aure ka yanzu? To matar ka ta zama haramun ki, kai zihari. Wannan shine zance mafi inganci cikin zantukan malamai. Akwai malaman da suke cewa a'a wannan talak ne, ba talak bane ba zihari ne. Shine zance mafi inganci, zihari.
ita ma dole sai kai kafara kenan. kun bai zo da kyau to ya rage kuma ka iya ganin wata mace kace kai wannan baiwar Allah kamar su ɗaya da mahaifiyarsa, kana nufin kama wajen kyauta, kana nufin kama wajen launin fata, kana nufin kama wajen murmushi, kana nufin kama wajen tufafi, kana nufin kama wajen fushi ko wajen haƙuri, kana nufin wata sifa cikin sifofi, ba ka nufin zihari. Ya zama zihari? Ba zihari ba ne, bisa zance mafi inganci. Dan zihari niyyar kai ko baka yi niyyar zihari ba, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Akwai malaman da ke cewa wannan zihari ne, amma a gaskiya wannan ba zihari ba ne. Ka wance ka musu ɗaya da yata, yarka ya haramun ce gare ka, sai mu ce yanzu kai zihari ke ne. Gidan ka kwatanta matarka da yarka, kamar su ɗaya da yata, aka ce me kake nufi da kamar su, kace ta fuskar halitta, ma'ana idan kaga fuskar su sun yi kama da juna, ko wajen rashin hakuri, ko wajen kyauta, ko wajen rowa, ko wajen zuciya, ko wajen juriya, ka kwatanta ta da wata sifa kawai wanda baka nufin abin nan. Amma idan aka ce me kake nufi da kamar su daya, kace yadda ita take haramun haka ma ita ma take haramun murina, ya zo me kenan? Zihari. Dole innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Wannan shine ka'ida. To wannan shine dan abin da zan iya faɗa mana, dan in muka ce zamu kawo masail na zihari gaba daya wallahi sai mu kare darasin yau mu gawa ba. Amma dai wannan shi ya kamata mu sani yanzu, dan mun yi gaba mun sake samun wata ayar mai alaka da wannan sai mu ƙara fada da wani abin da mu faɗa mu yanzu, da haka kuma har zuwa ƙarshe. Me kake so ka ce wannan nan waje, me kace? Ciyar da miskinai guda 60. In rana ɗaya kai ya halatta, in kai rana daban-daban ya halatta, almuhim a samu miskini 60. Waye kuma nan wajen me kace? Wanda ta yi kama da mahaifiyarta, wannan ba zihari bane ba, ka fahimta ko? Sai dai in ka niyyaci zihari ka ce kai wanda ta yi kama da mahaifiyarta, matarka kana nufin ta yi kama da mahaifiyarta, kana nufin yanzu yadda mahaifiyarta take haramun wurinka haka take, to ya zama zihari. In ka yi nufin haka a zuci, innamal a'malu binniyat wa innamal, ka dauki wannan hadisin a matsayin ka'ida.